Ya labarin shari'ar ku ne, Amadi ya zancen shari'ar ku ne. Ga labarin shari'ar mu nan, zo ka zauna labari ka sha. Ka san tafiyar barde da zaki akwai jayayya a tintini. Zaki aniyarsa ya cinye barde a ce masa baya zamani. Tini wawanci ta saka ya manta da Allah ne mai lamuni. Sai a ji shi yana cika baki yana ta cewa ba mai jadani. Sun surutun raini har tambaya ya ce zai yi wa mutan gari. Wai akan waka ko yaushe ne ma ya san wakar ya faɗi mu ji. Sai ya faɗi mu ji. Mu kowa ma kuma na sane, wasu dan kunya suka bar shi, wasu ko kawai dan jin tsoron sane. Wani fannin an girme shi in an kula shi hakan sarransa ne, sai dai kuma aka bar shi kashi akan kowa ma sai ya ci. Tunda ba shi da kunya har wani fushi yake nuna yana da shi, yana da shi. Tuni sai kafar da mai dunkule da wayayo arba da shi, sai ya gane idan ya tsaya za a kama mugun aiki da shi. Kuma in ya gudu jama'a za su ce ta yaya abun ya risa da shi. Tunda ya cika baki ya ce cikin mukaffa mai gasa da shi. Ku ne ma shaida tunda kuna ji ya ce shi ne ci gari, shi ne ci gari. Tare in yi mar a hakarkari da yawa suka gane burgarsa baya ma aikinsa da nazari. Kowa ya gane ashe yaudara yake yi ba wani cigari. Rakiyar da suka yi masa duk suka dawo kar ya saka su a garari. Kayi ya kulle sai aka fara tunanin ya za a yi da ni, ya za a yi da ni. Kushe ni ta ko'ina tun da dai ba mai hujjar faɗa. Shi ya tsokani barde sai ya kuwa ta hauki shi da zuwan gyaɗa. Kar a ce na fi shi wai ji yake uba ne shi ni mai ada. Kwaɗayi ne ko ƙoshi dan na ga duk yatsunsu suna suɗa. Ko da hujjar yaƙi sun san karo da ni ba zai fice su ba, fice su ba. Turnuku wanda ba mai gane anai da ni, faɗa ne wanda ido bai ganin sa ba dama na faɗi guji. Yadda in na ka musu yi min jina ba mai ban agaji. Kuma in ne din ba na ganin su Allah fa ku ban amsar na ji. Shi yana kallon sa ashe kaga dole dukkan shirin su ya wargaza, ya wargaza. Ya zo min akwai yaran da nake da shi, sunansa Hassan, tabbas wannan yaron kan mun saba da shi. Wata 'yar matsala ta faru da shi da wani suka hau rigima da shi. Wancan yaron ya ce wai ni zakin su ina kishi da shi, har ya ce mini dan kuturu wai dan ran yaro na dinga dumi, ran shi ya yi dumi. Take fushi ya ɗebe shi ya hau fesa maganganu wanda ba su da daɗi. Da ni na faɗi wannan to da ana banu. Ni kaina kalmomin da na ji su sai da na nemo mai kunu. Suka ce ya zagi iyayensu wanga yaro tabbas ya banu. Ashe ba yaron ne ba burin su wai tarkon ya ritsa da ni, ya ritsa da ni.
ne kaga dole ne maganar in shige ayi. Muka je mu wajen kes din don mu gane wai me yadda ce ayi. Na kira sarkin baka shi ya min rakiya ko menene ayi. Kai ashe an shirya gadar zare wanda fadawa tilas na yi. Kafin mu iso suka ce wa yaron ya amsa ni na sayayi, wai ni na sayayi. Suka ce masa wai ya fada za su bar shi ya tafiyarsa zuwa gaba. To abunka da yaro tsoro ta sa ya amsa ya shiga fargaba. Kaga shi kenan burinsu ya kai gaci za su yi shari'a da ni. A kashi na biyun ta kabini don jin ta yaya muka yi rigima da su.